Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Uncle kashi na 38. Inda kashi na 30 muka tsaya a Nokin ta shiga yi amma aka yi mata banza, dole ya sa ta haƙura ta juya abinta. A falo ta dawo ta samu Nihila tsaye, idanunta cike da hawaye, tana ganin ta ce wayata na sama, kira min Irfan. Yawa za mu ci gaba. Babu musu ta yi dalin nomba da aka sawa Sweet Bro. Yana fikin ta ba mami. Daga can Irfan ya ce ‘yan mata kun ƙaraso ne? Mami ta ce a wannan uwar mata ce. Jalal ba zai zo ba, but kada ka gaya kowa har Jafar ɗin saboda kada ya ji babu daɗi. Har idan aka yi shiru na san har a tashi Jafar zai biyo nan. Idan ya biyo ni zan yi masa bayani. Irfan kamar zai kuka ya ce but mommy. Da sauri mami ta ce don't question me Irfan. Da sauri ya ce okay I'm sorry. Kashewar ta yi sannan ta kalli Laure da ke shiga kicin ta ce ki cewa ta kicin din nan kada na zo na same ta ciki. Da sauri Laure ta ce to Hajiya. Ana kiran sallar isha yayin yayi sallama shi da su Ikram da anti Sajida da kuma Firdausu, sai wasu twins guda biyu duk mata. Shekarunsu ba zai haura 3 ba. Sosai suka yi murna da ganin 'yan uwan tasu. Anti Sajida yaya ce a wajen mami, Firdausu kuma kanwa ce, Ikram kuma yar gidansu Anti Sajida ce wacce Irfan yake so. Twins din kuma yaran Firdausi ne. Da gudu baby ta fito ta ma manta abin da bubu ya mata. Tana zuwa ta fada jikin Anti Sajida, rabanta da ita tun sau ɗaya da mami ta je da ita. Tana karama. Buɗe ido Anti Sajida ta ce Hajiya Salma don't tell me baby ce wannan. Oh masha Allah. Dariya mami ta ce wallahi baga ta nan tana shirin aure. Anti Sajida ta ce kai ki ce mun zo a daidai. Firdausi ce ta yi murmushi ta ce Allah dai ya Allah na ji daɗi dai momi. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ƙanshi da kuma alamun tafiyar da suka je sa gaba ɗaya suka kai dubansu zuwa ga upside. A hankali da Jalila ke saukowa kanta ƙasa, ta sanya zumbulelen hijab har ƙasa wanda ya kasance bulu, sai fararen idanunta take juya, ga jajayen lips ɗinsa da suke ta ƙyalli. Firdaus ce ta ce tabarkalla bismillah masha Allah. Anti wannan kyakkyawar fa. Kai gaskiya na daɗe ban ga beauty irin ta ba. Anti Sajida ce ta ce Jalila right. Mami ta ce kam kin gane ta kenan. Anti Sajida ta ce gaskiya ta wuce tunanina. Hatta kafar fatar ta wallahi ban ga mai kyan nata ba. Ko fari ba zai nuna mata kyau ba. Gashi Hajiya Salma tana shirin kama ki a halitta. Dariya suka yi. Mami ta ce ai tabarkalla ni kina mamakin girman dota na kenan. Nan fa baby ta girme ta amma yanzu za ta goye baby a baya. Firdaus ta ce ita ce wacce Aryan zai aura ko? Gaskiya na taya shi murna ya samu bakar balarabiya. Ita dai tana jin su bata iya cewa komai ba, sai da ta sun ambaci Aryan sannan ta daga kai. Aikam ido biyu suka yi da shi yana zaune saman kujera ya harɗe hannayensa yana aika mata da wani irin kallo. Zamewa ta yi a ƙasa cikin ƙaramar murya ta ce fatan kun sauka lafiya. Gaba ɗaya suka amsa da lafiya lau. Baki baby ta taɓe kana ta haura outside. Mami kuma ta ja su Anti Sajida zuwa inda za su sauka. Falo ya rage daga Jalila sai Aryan. Miƙewa ya tare da ƙarasawa inda take zaune. Yana zuwa ya duka wajen ta yace me yake faruwa da ke ne? Shiru ta yi masa bata ce komai ba. CJ lips ɗinsa ya ce oke tashi ki je. Kamar jira take ta miƙe da sauri tare da yin upside. Iska ya fesar daga cikin bakinsa kafin ya juya ya nufi pad ɗinsa. Zuciyarsa duk babu daɗi. Mama daman tun da ta ja Asabe ɗakinta ta ce yi zaman ki anan. Bayan ɗakin nan ganta lalle ne. Yoban da sallamin me ta yaya zai zuba ido matarsa tana wulaƙanta ki? Ke ba uwarsa bace ba? Ba zan manta ba a haihuwarsa har kusan makancewa kikai saboda wahala. Wata rana da kwana 9 yana cikin amma da ke ba shi da lissafi yake bari ana miki haka. A dama can dai ba a san zuciyarsa ba. Asabe ta ce kuma kuɗi gare sa. A fusace mama ta ce uban me kuke kuɗin nasa ya amfana miki Asabe, kina dai kallo jibi za mu koma gidan gwamnati saboda gida da motoci da masu tsaro haka aka bawa Muhammadu. Haba aikai Allah ya ƙara annabi daraja. Shi fa jika na a wajena amma baki ga yadda yake min ba. Ni dai abin da nake so da ke ki zaman ki nan sai ya neme ki. Ke ko nan ya zo zan ce masa kawai kin mutu ko? Zaro ido Asabe ta ce mutuwa kuma? A'a a dai sauya haka nan kuma na so na mutu. Dariya mama ta yi ta ce
ji ido kai Asabe har yau kina nan da tsoron mutuwa. Daga nan kuma suka kura da hira. Suna zaune mama ta sa Laura ta cika musu katuwar wama da soyayyen naman rago ga dafaffiyar ganda ga farfesun kifi, haka suka cika ciki da nama sai ci suke. A nan suka yi sallar magarba da isha'i, a nan kuma bacci ya ɗauke su. Washe gari da yamma Jalal da Abu suna zaune suna magana yadda za a koma gidan gwamnati gaba ɗayansu. Shi kuma Abu ya ce a'a ya koma shi ɗaya sai bebi idan an ɗaura musu aure, tun da gaba ɗaya auren saura kwana 2. Kamar daga sama suka fara jiyo ihun Jalila. Miƙewa suka yi a tare, tun kuma suka ji ta fara fasa wani ihun. Ai Jalal bai tsaya, Abu ya bashi umarni bai ruga da gudu zuwa upside. A hanya suka ci karo da ita. Daga ita sai wata ƙaramar riga, idanunta a rufe, bakinta sai kumfa yake fitarwa. Tana ganinsa ta yi kansa da gudu. Kafin ta ƙarasa inda Jalal yake tsaye ta yanke jiki ta faɗi. Kanta ya bugu da jikin bango. Da ke ba ta hayyacinta ya sa ta ƙara zabura ta miƙe tsaye. Suna nan still a gabanta sun kasa ko da ƙwaƙwaran motsi. Ganin da gaske Dawnstar take niyyar yi ya sa Abu faɗin Muhammad do something, kamar ba ta hayyacinta. Bayan ta Jalal ya bi lokacin har ta kai ga sauka Dawnstar. Tana ƙoƙarin ficewa daga cikin gidan. Da sauri cikin gudu ya mara mata baya. Tana ƙoƙarin ficewa ya saurin saka kafa ya taɗe ta yi baya za ta faɗi. Ya yi saurin tare ta fada jikinsa. Murmushi kawai ya lokacin da ya ga ta zabura za ta kwance daga jikinsa. Kokowa suka shiga da ita, ganin da gaske tana ƙoƙarin fin ƙarfinsa ya sa ya ɗaga hannu ya ɗaga ta cak. Daidai lokacin Abu ya sauko. Aryam da Irfan suka fito daga faɗinsa da sauri, su Mami suka fito. Gaba ɗaya suka tsaya a falon suna kallon ikon Allah. Abu ne ya ce Muhammad, take her into your room. Babu musu ya faɗinsa da ita, zuciyarsa babu daɗi da ita kawai. Aryan ya bi Jalal da shi yana haɗiye wani abu mai zafi a makoshinsa. Mami sai ta ce Abu Jalal wai abun ne ya dawo ko me? Girgiza kai kawai yayi kafin ya ce haka muka ganta mu ma. Ya faɗa hakan yana miƙa twins hannu da gudu suka taho wajensa saboda daman shi suke kallo. Ɗaukan Husaina ya kana ya rike hannun Hassana. Mami ta ce Allah ya kyauta, amma dai akwai matsala, yarinya ƙarama su sa ta gaba. Bai ce komai ba ya nufi offside ɗinsu da su Husaina. Aryan ficewa daga gidan, shi kuma Irfan ya nufi offside. Mami ce ta ce ina za ka? Ya ce Mami ba wani abu zan ba, baby zan duba. Har da fuska ta ce to ba za ka ba. Kafin ya yi magana anti Saja ta ce huce ka je abinka. Juya ya cikin sauri ya nufi offside. Mami ta ce haba anti ya fa wuce shiga fat ɗin nan. 'Yan matan nan yanzu ai baki san yaya suke ba idan suna nekfa. Murmushi Firdaus ta ce Allah ya kiyaye. Yana shiga faɗin ya samu Ikram ita ɗaya zaune saman bed, ganin sa yasa ta yi saurin ɗaukan hijab ta saka. Murmushi ya mata kafin ya ce me kike ɓoyewa kuma? Bata fuska ta ce wai ka shigo without our permission. Ya ce saboda na san akwai ajiya ta anan. Ko ba haka bane? Shiru ta masa. Ƙarasawa yayi wajen ta yace menene ya samu wayarki? Na kira but you did pick my call. Juya idanunta ta ce oh ya rab, wallahi tana vibration ne. Yace okay zan ƙara kira anjima. Ta ce to. Juya ya sai kuma ya kalle ta ya ga shi take kallo. Ya ce I love you. Kanta a ƙasa ta ce love you too. Ya ce shuwa. Ta ce fita ya yi ta bisa da kallo. Yana fita baby ta fito daga bathroom tana sauke numfashi. Dariya Ikram ta ce ke dai ba dai tsoro ba. Dariya ita ma ta ce haba sister aljannu fa. Jalal na shiga faɗinsa kai tsaye ya nufi bedroom ɗinsa. Yana shiga ya sauke ta akan bed. Kana shi ma ya zauna bayan ya gama kallon ta ya sauke numfashi ya ce Jalila. Shiru ta yi masa, ta yi lamo jikinsa tana zazzare ido. Ɗan yatsa sai sa a tsakiyar goshinta. Ƙara ta saki tare da fashewa da kuka cikin wata murya ta ce wayyo idona. Shi Jalal ta kafin ya fesar da iskar bakinta ya ce ido a goshi. Waldo menene ya dawo da ku? Bata fuska ta ce ina ruwanka? Girgiza kai Jalal kafin ya ce babu fa matsala ta ɗaya da ku da kuka rasa jikin wa za ku shiga sai nata. Dariya ta sosai kafin ta ce shuwa me ya haɗin ka da ita? Shi ma ya murmushi ya ce ni wai? Suka ce fa zama ya gyara ya ce ita ɗin rayuwar Muhammad Jalal Kabir bubu ce. Shiru suka yi kafin suka ce santa kake kenan. Bata fuska kai kana ya ce what is your problem? Girgiza kai Jalila ta yi tamkar ita take magana. Ta ce a'a ba ka son ta tunda har za ka iya zuba ido wani ya aure ta ba kai ba, bayan kuma kana da iko da ita. In mallakin ka ce. Shiru ya masa bai ce komai ba. Can kuma ya ga ta zabara ta ce gida za ni ka rabu da ni, ka sake ni wajen Amina za ni, ba na son zama da ku na gaji, gida za ni. With so much surprise Jalal ya ce alright za ki gida son kuma at this week amma ku fara sakinta. Suka ce
To ka yi mana alƙawarin za ka kawo ta cikin satin nan. Ya ce ni ma ku yi min alƙawarin kun bar jikinta har abada. Shiru suka can kuma suka ce a ranar da ka maida ta a ranar za mu rabu da ita. Ya ce shuwa suka ce yin. Idanunsa alamshe ya ji ta yi hamma tare da yin miƙa sai kuma jikinta ya saki ta ya lafi jikinsa tana sauke numfashi a hankali. Gajiyayyen idanunsa ya sauke a kanta lokaci ɗaya ya ji wani mugun tausayinta ya kama shi. Kasa tashi ta yi kamar yadda ya kasa janye ta daga jikinsa. Yana nan zaune har ta farka daga baccin wahalar da ya ɗauke ta. Hamma ta yi tare da buɗe baki ta shiga karanto addu'ar tashi daga bacci. Jin laushi ga kuma wani sihirtaccen ƙanshi da yake ratsa cikin hancinta ya sa ta ƙara tura fuskarta cikin ƙirjinsa tare da son ko menene ba. Ba tare da ta san ko menene ba. Sitil idanunsa a kanta, wayar hannunsa na cikin suma kanta. Murya can ƙasa ya ce, takwara? Wayar idanunta ta yi tare da juya su kafin ta ɗaga wayar. Idanunta a hankali ta sauke ganinta akan bugu da sauri ta miƙe daga jikinsa. Sai kallonsa take a zuciyarta tana mamaki yadda aka yi ta zo ɗakinsa. Bakinta na rawa jikinta ma vibration. Ta ce, uncle, gira ya ɗaga mata kafin ya ce, me kika zo yi ɗaki nan? Da har kike mun bacci. Kwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, ayya, wallahi ni fa ban san yaya aka yi ba. Bai kula ta ba ya miƙe tsaye kana ya yi mai alama da ta miƙe tsaye. Tashi ta zo daidai kusa da ita. Fuskarsa a haɗe ya jawo ta jikinsa tare da rungume ta. Ajiyar zuciya duka suka saki kafin ya ɗaura bakinsa saman kunnenta ya shiga karanta ayatul kursiyu. Lif ta yi jikinsa tana sauke numfashi tana jin yadda karatun nasa ke ratsa ta. A hankali kuma ya zura hannunsa ta bayanta. Ƙara shigewa jikinsa sai saboda saukar hannunsa da ta ji a saman fresh skin ɗinta. A hankali kuma ya yi sama da hannunsa har ya sauke a cikin brazier da ta buɗe. Ya shiga ƙoƙarin ɓalle maɓallin. Jin bob ɗinta sun matse yasa ta fahimci ta brazier ta buɗe take. Sai lokacin ta tana fitowa daga durum bayan ta shirya sai ta manta ba ta rufe brazier ba. Wajen Ikram ta nufa ganin baby ba wani amsa mata take yanzu ba. Ta je da niyyar a gyara mata daga nan ba ta ƙara fahimtar komai ba sai yanzu da ta farka ta ganta a ɗakinsa. Hannunsa ya zame bayan ya gyara mata kana ya cire a jikinsa ya fara kallonta idanunsa ya ɗauke daga gare ta kafin ya ce wait a movement. Yana faɗin haka ya fita. A nan falo ya samu mama da Asabe sai kuma Firdausu da twins. Yana zuwa baby na sakkowa daga upside. Zama ya idanunsa a kan mama wacce take ta raba idanun tana jiran ta ga daga ina Jalila za ta fito. Bayan ya zauna ya ce ina yininku. Murmushi Firdausu ta ce ya mai jiki. Idanunsa a kan baby ya ce she's fine. Kana ya ce baby jiki je ki kawo min hijab ɗinta. Tsaye ta yi kamar ba ta ji me ya ce ba sai kuma ta juya ta nufi upside. Mama ta yi salati tare da tafa hannu ta ce kai lallai Jalalu ka banu yanzu kana ganin ƙawar ta haka ki gaishe ta saboda mugun abu ko me? A'a mugun abu mana. Banda haka gaisuwa ta fatar baki ta gagara ni dai wannan mugun abu ba a wuri na ka ɗauke shi ba da munafurci. Wallahi ni dai babu ruwa na dole na faɗa maka gaskiya. Yana jin ta bai ko kula ta ba idanunsa a rufe har baby ta dawo. Karɓar hijab ɗin yayi tare da miƙewa. Gaba ya baby ta bisa a baya. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya shiga tana tsaye inda ya barta. Yana zuwa ya zura hijab ɗin yadda take. Limshe idanunta da kuma yadda numfashinta yake fita da zafi yasa dafa saman kanta da sauri ya cire saboda azababben zafin da ya ji. Hannunta ya kama har zuwa falo. A zaune suka sami nahi da ita ma idanunta a kansu musamman ganin yadda Bobo ya rike mata hannu. Ɗauke idanunta ta yi da sauri Jalila ta kwace hannu tana kallon Bobo kamar za ta yi kuka. Gyara tsayuwarsa ya ce jira ne miki allura da sauri har da gudu ta yi waje jikinta yana tsama. Waje ya nema ya zauna tare da ɗaukar rumar ya kunna sinima. Ganin bai ko kalli inda take ba bare ta saka ran zai kula ta yi sa ta fashe da kuka tana jin wani iri a ranta. Juyawa ya yi ya zuba mata idanu har ransa mamakin yadda kuka bai mata wahala yake. Yanzu suke lafiya yanzu za ka gansu suna kuka. Ɗauke idanunsa yana ci gaba da kallon series ɗin Bugusrari ko menene na Ziwot wanda suke haska a lokacin. Sai da ta yi mai isa ta sanan ta yi shiru miƙewa ta yi za ta fita muryarsa yana faɗin zo nan. Tsayawa ta yi sai kuma ta ƙarasa inda yake zaune. Zama ta yi a saman kujerar da yake idanunsa a kan kallon ya ce menene? Turo baki ta yi kafin ta ce ba kai ka daina kula na ba? Taɓe baki kafin ya ce haba.
Sosai maganar ta bata haushi amma ta daura ta ce mam gashi yanzu ma ko inda nake baka kalla ba. Ka nuna Jalila ta fi ni a wajen ku. Bayan kuma ka san ni zaka aura. Kasa karasawa tai saboda kalan da ya muke mata. Murmushi ya ce na san ni zan aure ki right. Kasa ba shi amsa ta yi. Shi kuma ya juya gaba ɗaya na kallonta kafin ya sauya hannunsa. Ya ɗago haɓarta ya ce look at me. Kallonsa ta yi kamar yadda ya ce shi kuma ya ƙura mata. Ya ƙara da faɗin. Da ke da ita kuna da bambanci tunda nake da ita bata taɓa shigowa faɗina ba tare da na bata izini ba. Bata taɓa zama kujerar da nake zaune ba a kai. Anytime akan kafafuna take zama. Bata taɓa yi min complain akan ki ba. Sai gashi ke kin yi yanzu. Abinda nake so da ke bana son irin wannan shirmin. Idan ma kishi kike da ita, it's better for you. Ki daina. Ita babu komai a ranta. Tana min kallon wani jigo nata ko damuwa ce da ita. Idan ba ni ba ta faɗa wa kowa. Da ke da ita duk ɗaya kuke a wajena. Ki jini na ce ita kuma, ke jini na ce ita kuma rayuwa ta ce babu bambanci ko tunda ya fara magana take kallonsa kamar wacce bata gane me yake faɗa ba. Kasa cewa komai ta yi sai sauka muryar ta je yana faɗin tashi ki je. Miƙewa ta yi tare da fashewa da kuka yana jin zuciyarsa kamar za ta fito ita dai bata san menene hakan ba amma tun san da aka ce za ta auri Jalil shi kenan ta ji Jalil ta fice mata a rai ko hakan na nufin shi take da shi oho. Fita ta daga faɗin a hanya ta tsaya ta gama kukanta sannan ta gogewa fuskarta ta nufi faɗinsu. At the same day da daddare Jalil yana sanye da black ɗin jallabiya da kuma wata red ɗin hula ta sanyi saboda busawar sanyin da aka yi a lokacin sakamakon ruwan sama da aka yi. Nokin kofar falon aka yi daga can Abu ya ce come in. Tura kofar ya a hankali bakinsa ɗauren sallama. Abu yana daga zaunen da yake amsa sallama tare da ajiye kwaf ɗin hannunsa. Karasawa Jalal ya yi tare da zamewa ya zauna kusa da kafafun Abu. Ya ɗora kansa saman cinyarsa ya shiga sauki ajiyar zuciya. Shafa kansa Abu ya kafin ya ce yaya aka yi farin cikin abunsa. Kwabe fuska ya kafin ya ɗago kansa ya kalli Abu sai kuma ya saki murmushi ya ce alfarma nake nema wajenka Abuna. Gyara zama Abu ya ce ta mecece. Allah ya ban ikon yi maka. Jalal ya sauke numfashi ya ce, za ka iya mana Abu please. Jinjina kai Abu ya ce, ina jin ka. Shiru Jalal ya ma rasa ta ina zai fara. Kansa a ƙasa ya ce, Abu, so nake a kwanakin auren nan, ko da sati guda ne please. A ɗan ƙara, da mamaki Abu ya ce, why? Jalal ya mararece fuska ya ce, Abu, Jalila nake son kaiwa garinsu. Ta matsa sai kuka take. Kuma na yi wa aljaninta alƙawari kamar yadda suka yi min alƙawarin za su rabu da ita idan har na kai ta can garinsu. Shiru Abu ya yana nazarin maganar Jalal ɗin sai kuma ya ce su ne suka buƙaci hakan. Daga kai Jalal ya yi kamar ƙaramin yaro yana ƙara sauke kansa a saman cinyar Abu. Murmushi Abu ya ce idan haka ne to ai har ni za a saboda na amsawa Aryan aurenta a wajen danginta ko? Shiru Jalal ya yi masa miƙewa tsaye ya ce gobe za mu koma can gidan gwamnati kuma a goben zan fara shiga ofis. Zan nema mana private jibi sai mu wuce ko? Abu ya ce babu damuwa. Allah ya kai mu. Zan wa mami bayani da kuma Aryan. Amma ba na jin mami za ta bi mu za ta zauna da baƙinta da kuma su bebi. Ƙilan dai mu je da mama da kuma Rifan. Jinjina kai kawai Jalal ya kana ya amsa good night ya fice cikin faɗin nasa. Washe gari tun safe suka gama shiryawa kasancewar babu abin da za su ɗauka sai suturar sawa ya sa shirin bai masu wahala ba. Abu a motar sai ya ɗauki mami da Asabe sai mama a gaba. Motar Ifan kuma Ikram ce gaba baya kuma Firdausi. Motar Imran kuma su biyu ne daga shi sai Anta Sajida. Aryan kuma Jalila wacce ta yi tsaye ta rasa motar da za ta shiga. Jalal da ke tsaye yana jiran kowa ya gama shiga ya shiga. Ya shiga tasa hannunsa riƙe da tuyinsu wanda suke masa surutu. Shi dai yana jin su amma baya fahimtar abin da suke faɗa. Har ya buɗe baki zai wa Jalila magana garin Ayyan ya nufi inda take sa ya shiru tare da ɗaukan tuyins su biyun ya nufi wata sabuwar Bugatti da ya sauya. Yana zuwa security ya buɗe masa baksi ya shiga. Yana shiga baby ma ta buɗe ƙofar ta shiga. Dama shi take jira saboda Abu ne ya ce ta shiga motarsa. Ya kasance su biyu ne a motar sai twins Husaina da Hassana wanda suke sukuwa a jikinta. Gefen kuma murmushi kawai yake musu domin shi har zuciyar shi yake son yaran. He wish a ce wata rana ya samu kamar su. Motar security guda biyu ta fara yin gaba sai kuma motar Abu sai ta Irfan. Imran ma ya mara musu baya ganin haka yasa Aryan ya shige gaba kana direban Jalal ya mata ki ya bi bayan su. Sai kuma wasu motoci guda 4.
ta bi bayan motar Jalal. A nutse motar suke tafiya, suna cikin tafiya suka ci karo da motar ɗan jarida, bot TV da rediyo ga kuma jama'ar gari duk akan titi da suke ta ihu ana ɗaga Jalal hannu. Wanda ya sa direba ya sauke saman motar ta dawo haf, ana iya ganin komai na motar. Shi ma ɗaga masa hannu ya fara, ganin haka ya sa twins ma suka fara ɗaga guntayen hannayensu, a haka suka isa har gidan gwamnati. Duk inda ka duba security ne burjik, har can ciki suka shiga. Faɗar haɗuwar gidan ɓata baki ne, kana shiga za ka samu babban falo babu abin da babu a cikinsa, amma babu bedroom ko guda a cikinsa. Wata hanya suka bi nan ma suka tarar da babban falo wanda ya fi na baya kyau, daga nan kuma wajen side 10 ne a wajen, banda upside. A nan Jalal ya nuna wani part ya ce shi ne na Abu, kana ya nuna wa mami nata, mama ma haka. Samarin gidan kuma ya ce kowa ya zama idan za su zauna da matansu. Abu ne ya kalli Jalal ya ce to 'yan matan gidan fa. So suka yi ya ce ai ga sauran part nan. Ga kuma nasa anti Sajida before their leave. Yana faɗin haka ya haura saman upside, hakan ya nuna shi ne nasa. Shi kansa sai da tsarin faɗin ya bashi tsoro. Iya upside fat wajen 4 ne, banda babban falon da tsakanin fat ɗin. A hankali ya fara duba kowanne har ya samu wanda ya fi kowanne kyau. Yana shiga shi ma ya ga falo ƙarami kuma madaidaici, amma tsaruwar falon ya sa su dole ya kalle su. Ga wasu kujeru 'yan Turki masu azabar kyau. Wata ƙofa ya bi ta bedroom ɗin tangame mai wani ƙaton ruwan bed mai girman gaske, ko mutum sun kai 10 za su iya kwanciya samansa. Sai kuma wata wardrobe, kana iya ganin duk kayan da ke cikinta. Sai dressing mirror ga wata doguwar kujera da ke gefen bed ɗin. Wata ƙofa ya buɗe ya shiga, nan kuma ya ga wani ƙaramin ofis ne idan yana gida wanda zai dinga amfani da su. Bayan ya gama kalla ya ƙara buɗe wani ƙofa ya ga labirari ne, shi kuma bai tsaya kalla ba ya nufi wata ƙofar. Limshe idanunsa ya shi kaɗai wajen kai tsaye, ba za a iya kiransa da lambu ba. To masha Allah, a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba da jin wannan cigaban labari. Labari ya taho gangara insha Allah. Ku yi haƙuri da yanayin karatun. Kusa na ce muku akwai cananci su. Ba komai nake ganewa ba. Mun gode, kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye da mun ɗora. Waɗanda suke biye da mu kuma za ku iya ci gaba da danna mana like. Mun gode.